dan Allah ka da kashe ni kai kin gan shaka da dawa alaikum assalam nagode fa ka gode nagode kin gani nagode kai Allah ya ma albarka amin ke ma nagode Allah ka daina mata magana je kada Allah bismillah dan ka taimake ni yayi na ni ban taimake ni kin joyi dan mun mai magana shikenan mun taimake shi irin wannan mutane aka nuna mun naki to karfa idan ka what ke zaka ne kai a zuciyar taki din tsaya tukuni abin da lemu ba yake ciki ina da tunani wanda ya zo nan wajen ka san shi ne ban san shi ba gaskiya ina zargin wanda ya zo ne ya wuce haka gaskiya lemun ne ya sha anya ba shanye abun nan kike kawo mun gora bake abun nan ina ni da ma haka ne kai a zuciyarki ba shanyewa ne fa ina wannan mutumin da kuka tsaya ku gaisa da shi ba mamaki shine nan zai wani anya wannan gayan ba Mr. Open bane to ai kai ka san shi ni ban san shi ba kawai ni da ganin shi ne ya zo wajen ka hai kin sai me bin shi kawai da ni gashi Suri yar beauty faka faka